Kaga matsala ta ɗaukewar sha'awa, ƙanƙancewar mazakunta, fitar da farin ruwa yayin fitsari ko bayan an gama fitsari, ƙaiƙayin mace-mace, ƙaiƙayin kunne, ƙaiƙayin idanu, zafin dunduniya, ka je ga iyali da ƙarfinka sai ka je ka fara mu'amalar su sai gabanka ya kwanta, ka ji ma ka gaji ka gama, ko kuma kai wata da watanni baka kusanci iyali ba, ko kuma shekara ko satuttuka. Duk wannan illa ne na infection, chronic one, wanda yana haifar da matsala ta tsarkakewar sperm, ma'ana maniyyi, wanda ana iya shekara da shekaru ba a samu saduwa ba, ko kuma ana saduwa da iyali su iyalin su dinga jin daɗi, ko kuma kai ka dinga jin daɗi, ko ciwon mara lokacin period, ma'ana lokacin al'ada ga iyali. Duk wannan illoli ne na ciwon sanyi. Bushewar gaba ko warin gaba, duk illoli ne na infection. Kaɗan kenan daga cikin illolin infection. Ɗaukewar sha'awa kwata-kwata, kai shekara da shekaru ko kuma ki wata da watanni, shekara da shekaru, ba ruwanki da maza, ba ruwanki da na namiji. Wannan duk illa ne na infection. Duk wanda ya san yana da wannan matsalar sai ya ƙoƙari ya ɗauki number mu a profile ya yi magana. Kada a manta da following, da liking, da sharing don 'yan uwa su amfana. Allah sa